Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Abokai barkamu da wannan lokaci. Abokai yau na kawo mana hanyar da zaka gano waye ne yake kokarin yi ma hacking a Facebook, yayin da kuma yadda zaka yi ka dakile wannan wanda yake kokarin ya kwace ma Facebook ɗinka. Insha Allah daga yau zaka kawo ƙarshen duk wanda yake nema ya ma hacking a Facebook ko kuma yake bibiyar ka a cikin Facebook ɗinka, yake kallon duk wani abin da kake, duk wani sirrin da kake na chatting. Ba za ka iya gane cewa mutum yana bibiyar ka a Facebook ba har sai ka shigo wannan wajen da nake so in nuna mana. Za ka gane waye da waye ne suke bibiyar ka, kuma da lokacin da yake hawa da kuma lokacin da ya sauka, da ya hau, da lokacin da ya hau kuma da lokacin da ya sauka akan wannan Facebook din nakan. Shi wanda zai iya ma ko zai a cikin Facebook ɗinka ko kuma yana ganin sirrin ka, yana damar da zai iya ganin komai ba tare da sanin ka ba tare da ka san yana bibiyar ka. Abinda za ka yi domin ka gano wannan, za mu shiga cikin Facebook kamar haka. So kafin mu shiga cikin wannan bidiyo gadan-gadan, kada ka manta ka danna alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa ka zaɓo, hakan shine zai bada dama da zarar mun sauke sabon bidiyo a sanar da kai. Abinda za mu yi bayan mun shigo cikin Facebook kamar haka, za mu danna nan wajen layukan nan na bangaren dama. Bayan ka danna shi zaka ja ƙasa kamar haka, sai ka nemo wajen da aka sa settings. In ka nemo wajen settings ka shiga, zaka ga wajen da aka sa passport and security. Nan wajen da aka sa passport and security sai ka danna shi kamar haka. So bayan ka shigo passport and security, idan ka duba gashi nan ya bayyana mun fuska kamar haka. So wajen da zaka zo ka danna, in ka shigo wannan wajen, daidai nan wajen zaka zo ka duba domin ka gano waye ne yake yayi login din account ɗinka, yake kallon duk wani abin da kake a cikin wannan account din. Daidai nan wajen gashi nan wajen shi zaka zo ka taba, zaka ga where you are logging in, gashi nan sai ka danna wajen da aka sa simo. Bayan ka danna simo, nan zai kama jerin duk wani device da yake using da wannan Facebook din naka. In ka duba ga hannun Infinix Smart, wannan kenan activate now, yana nufin cewa ni da nake amfani da shi yanzu haka, ni ina amfani da wannan wanda yake saman nan da dan koren rubutu a nan wajen, da dan koren rubutu active now gashi nan. In ka duba za ku ga Infinix Smart 7 ita ma tana using da wannan Facebook din nawan, gashi nan 4 minutes ago ya sauka. Sannan ga Android Abuja, wani abu wanda aka yi ta FBG Lite da Facebook din ne, shi ma 9 minutes. Ga Android Chrome ta hanyar Chrome, wannan gashi nan lokacin da ya sauka June 17 2023. Ga Chrome nan ma February 20. ta nan za ka gane cewa su waye ne suke kokari ko kuma suke ganin duk wani abin da kake. Yanzu mai wannan Infinix Smart 7 din nan, lokacin da ya hau Facebook din nan, ba zan gane cewa ya hau yana using da wannan Facebook din nan ba. Yadda zan yi kuma in dakile shi domin ya daina bibiya ta, ya daina ganin duk wani abin da nake, nan wajen zan zo in danna kamar haka wannan digo-digon. Bayan na danna digo-digon nan, zaka ga wajen da aka sa logout, gashi nan was this you, tambaya za su ma a nan wajen. In ba kai bane, kawai zaka zo ka danna logout nan wajen nan, daidai nan wajen ko shi zaka zo ka danna. Kana logout din nan, insha Allah shikenan successfully kai removing din duk wani wanda yake bin ka. Haka zaka zo ɗaya bayan ɗaya, one by one, kai removing din duk wani wanda yake bin ka, yake ganin duk wani abin da kake yi a cikin Facebook ɗinka ba tare da sanin ka ba. Wannan ita ce hanyar da za ka yi ka gano duk wanda yake bibiyar ka a Facebook ko kuma yake ma kokarin ya ma hacking a Facebook ba tare da ka sani ba. So kada ka manta, idan kai sabo ne a wannan channel, ka danna alamar subscribe. Idan wannan bidiyon ya burge ka, danna alamar like, ka share ga sauran abokananka domin su ma su gani.